Thank you very much. That was a wonderful and splendid interview with the CEO of Silverback Holdings, one of our airbag sponsors of this wonderful segment. Ladies and gentlemen, up next, we're going to be having a fight between two wonderful people. To start with, we have Dragon Cisco from Kudu.
Wasannin bai ake ba wasa ba.
And that was a slow-mo play of the fight between Daniel Otula and Dogon Sisko. Thank you very much. Ladies and gentlemen, before we move next to the fight, let's take a quick commercial break and be right back after this commercial break. Thank you. Thank you very much for that wonderful interview. Ladies and gentlemen, if you're just joining us now, this event you're right now watching is brought to you by African Warriors Fighting Championship. I'd like to say a big shout out to all our sponsors of this particular event. Permit me, ladies and gentlemen, up next is to introduce our fight. At the board 7, we have Shaike from Arewa.
Ya kake ji yanzu a wannan ƙasar? Wallahi jallali ne da shi, amma da bai rama ta tafi da tsaya wala ya tsaya wani ne. Wallahi. Ya yi tsaya wani. Amma haka ba ita zan ce da kai kashi kuma. To ai na mana Allah ne da Allah ya dace ne. Ko ba ka ba, da Allah Allah mu ne ne. Ko da kuke haka ne ne ne. Ko ba ka ba. Amma ni yadda na sai tsaya ya tsaya. Jama'a mu tafa mace yake. Ai kokari. Kafin nan ka samu ni ka je ka zauna muna so mu kuma dan maimaita wasan da muka yi ta yi za a nuna shi a screen sai ka dan jawo baya kaɗan kai za mu ga maimaita wasan da muka yi tsakanin ka da auta Aisha. Gode wasa ya yi kyau ya zama mai nasara jama'a mu sake wuta ma shake yayin da yake tafiya ya samu wani kara. Ladies and gentlemen, that was a wonderful fight between Shake from Bariwa and Auta Aisha from Kurumada. This juncture before we move to the next fight, let's take a quick commercial break and we will be right back. Jama'a maza da mata wasa bai kare ba akwai wasa manya-manya kusa guda biyu uku da suka rage. Bai kamata da ba a tsaya a jira don wasan da suna da karfi kuma suna da kyau. Ladies and gentlemen, up next is a fight between two wonderful people. Permit me to introduce up next Shagon Labaran from Kurumada. Fighting against Shagon Labaran from Kurumada is none other person but Bahabam Ali Tarara from Bariwa.
Ladies and gentlemen, I have the winner. Shago Labaran from Kurumana. Jana Mutababishi. Wasa ya yi kyau. An shiga wasa da kadar ya bunta ya sai kuma kawai da pop. Na kawai ga shi ya zama kai ne da nasara ya kana shi wannan wasa. Ya kaji wasa tsakanin ka da daɗi na jiya ba kuma na wuri na gogo ma Allah yanzu mai tsara kai a Africa Warriors na fighting champions ne ina ta ina na kuje ma Allah ba ne ce ina godiya ana ba all right kafin ka tafi ka samu wurin zama bari mu duba maimaitawar wasan da kai tsakanin ka da kuma ka zo ta nan za mu ɗan ga wasa za mu ɗan ga maimaitawar wasa tsakanin ka da ɗan waka wato shi Muhammadu Tarara. Kage da ka ɗauke shi. To jama'a mu tafa mishi ya yi yana samu ne. Thank you very much. Up next, ladies and gentlemen, we are moving closer to the end of this fight. But before we continue, let's take a quick commercial break. Once we come back, we will continue. We will be right back. World Series. Not to forget that this event is brought to you by African Warriors Fighting Champions. And of course, it's proudly sponsored by Dazen, ShopLife Gaming, Silverback Holdings, Omni Rituals, Warner Music Africa, Troy Media, and of course National Council for Arts and Culture. Not forgetting Living La Vida, Lagos. Ladies and gentlemen, before we continue, I would like to bring up our next fighters of this wonderful segment. And they are Dogo Isia Kurumana.
against Dogon Isya from Urumada. It's another person but Dogon Karkarga from Arewa.
Na gode. Ya fa kashe shi mutuwa ne ya ƙi. Dogo Isya from Gurumada yang kana ji wasan nan ya kaji wannan wasan. To yanzu ya kaji fara da ɗan wanda a ɗan wanda everywhere. To kafin nan ka tafi ina so ka ɗan duba maimaitawa wasan tsakaninka da shi dogon gargarga da karewa. Let's have a replay of your fight. Dogon gargarga.
Alhamdulillah, thank you very much, ladies and gentlemen. That was a splendid fight between Dogo Isiam from Kurumada and of course Dogo Kakana. And they had a wonderful fight. Ladies and gentlemen, once again, this event is brought to you by African Warriors Fighting Champions, which is proudly sponsored by Dazi, Silverback, ShopLife, Omani Retails, Warner Music Africa, and all other supporters worldwide. We'd like to appreciate everyone that came to show love, most especially our VVIP that came from far and near. We really want to appreciate you. Thank you. Ladies and gentlemen, let's take a break before we move back for the closing segment. Let's get to the end. Break.